sarkin waka zai yi waka tare da shi da Fati Niger. Wannan waka ita ce waka ta farko tare da shi da Fati Niger, kuma Fati Niger ta ji daɗin wannan waka da za a yi kuma tana alfahari da hakan. Amma bara na samu ku ji waka da bakin mai ta fi daɗi. Gargajiya Fati Niger ta rera, wanda wannan ita ce waka ta farko wanda suke tare, amma za ku ji daga bakin su. Da ba ga kumanta Laraba da shi ne kuma farko wanda ni abokan shi shi da zan fara bada umarni insha Allah zan ba ka sararin kawai wannan wata da nake ciki da ni ga a Fati ce magana mana, Fati ki magana mana. Gaskiya ina ji daɗi wannan aikin da nayi. Wannan shine waka na farko da sarki, kuma ina farin ciki kuma waka tana jira sosai insha Allah. Wannan ita ce ta farko ko ba ita ce ta ƙarshe ba. Allah ya yarda. Gaskiya wannan fim na Balaraba zai ba da citta. Wannan aiki zai yi kyau. Malam Abubakar Bashir mai shadda. Allah ya samu dace.